ta fara bibiyar sawun Kwankwaso. Rahotanni a Kano na bayyana cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta rufe wasu dukiyoyi mallakin sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Cewa ɗaya daga cikin waɗanda ke kusa lokacin da jami'an EFCC suka zo don rufe ginin da yake yi ya bayyana cewa jami'an sun shaida musu cewa rufewar ya biyo bayan wata takardar korafi da hukumar ta samu daga iyalan Ismaila Gwarzo, tsohon mai ba da shawara kan harkokin tsaro. Batun rufe gidan ya kasance lamari ne mai kashin kansa tsakanin 'yan gidan Ismaila Gwarzo, kuma Kwankwaso ya shiga cikin lamarin ne saboda shi ya siyi ɗaya daga cikin kadarorin. Zuwa yanzu dai ba a ji ta bakin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba kan wannan sabon lamarin. A baya dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na binciken tsohon gwamnan bisa zargin karkatar da kudaden ƙananan hukumomi da suka kai 3.8 biliyon. Mai magana da yawun hukumar ta EFCC Wilson ya tabbatar da cewa hukumar na binciken zarge-zarge da ke kadarar korafin. Sai mun haɗa a shiri na gaba, amma kafin nan muna roƙonka da idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode.